Amurka sun ɗauki president ɗin Venezuela da ƙarfi sun ɗauke sun kashe Amurka saurayi shi. An gwada mu kenan Venezuela iko an gwada mata ƙarfi. Kenan kamar haka ne su gwada mutane ƙarfi ko ina ko da ƙasashen mutane. Ga ƙarƙon mu can Iran ƙasar musulmi ce saboda Amurka da Israel suna da makamai masu linzami su da shaɓa armin nukiliyar. Iran ita ma ta ce tana so ta ƙera wannan makamai masu linzami ita ma. Sun ce miyat ba za ta ƙera su ba. Saboda shi ne kun ga na farko da suna tursa sama suna ce ai Iranum din ma tun Iranum ne ake yin shi. Makamai masu linzami ne Iranum ne ake yin shi. Ai a rishin din Iranum da shi ne za a ƙera wannan makamai masu linzami. Akwai wani lokacin suka dinga akizam suna cewa mu ne ke sai da Iran ma Iranum din mu. Saboda wannan suna son masu yaƙe mu da wannan abin. Wannan ba samu dama ba. Yanzu sun kuma ta Iran ita da kanta an tilasta musu illa tilas za a yaƙe ta saboda ba za su bari ta yi wannan makaman nukiliya ba. A su suna da. Kenan kun ga irin wannan abin da suke yi can ko ina suna kasashe iko shine suka so a gwada mana mu ba mu yarda da wannan ba. Muna bisa kan bakanmu bature ba zai zo ya mana iko yadda ga dama ba ya azamu bisa tafarna abin da yake so ba ila tilas sai mu yi abin da yake so ba. Muna fafutuka ne saboda mu zama bisa incin kanmu sai abin da muke so mu yi sai abin da muke so mu yi da arzikin kasarmu duk wani gugurma da suke yi bisa arzikin kasarmu ne fa inda ba mu da komi a cikin kasarmu ba ruwansu da mu ba ruwansu da mu ana yaƙi da yawa kun gani Sudan ta kudu ana nan tsakanin su an hada su tsakanin general biyu an hada su suna ci shekara wajen 3 an shiga ta hudu ana ta kashin al'umma gaban zabe duk irin wanda suke so don irin wanga declaration suka yi irin ta je don su raba kanunmu mu yan Niger a raba kanunmu kenan ya karba kanunmu haka za a kawo mana tarzoma tsakaninmu mu kuma muna saba mu juna to saboda shi ne ake so kowa ya gane mu zamana tsinciya madaurin ka daya mu haɗa kanunmu mu tsaya mu ceci ƙasarmu mu tsaya mu nemi incin ƙasarmu mu kare arzikin ƙasarmu don saboda shi kowa ya gane wannan abin duk abin da tura ke yi saboda entere din su ne entere su ne ba wani abu ne ba entere su ne su akwai kasashe da yawa ba su da arziki ba a damu da su ba kwata kwata ba a damu da su ba san ba suna rayuwa ba tunda ba su da komi cikin kasashen su amma mu da Allah mana arziki a cikin ƙasar mu kullum suna baya gare mu don insha Allah kada su karaci Allah ya babu A-15 kuma babu Black Hawk kuma babu jiragen rakiya guda biyu aka ƙara turo wasu Black Hawk da kuma jirage masu rakiyansa guda 3 su ma a ƙara barar da su wato dai wannan rana ce ta kasar America wanda a ƙara kunyatar da ita a duniya na san mutane da yawa ba san kimar wannan jirgin ba wannan jirgi mai saukar angulan da kuke gani shine jirgin da aka tura ya je dauko shugaban kasar Venezuela. Kasar America tana bala'in ji da shi, yana da abubuwa da dama wanda ba kowane jirgi mara matuki ne yake da shi ba. Kasar America tana masifar ji da shi, zai iya yin kwana, zai iya yin wuni, ko zai iya yin awa 4 awa 5 a tsaye a waje daya ba tare da je ko ina ba. Kuma sannan American ta tabbatar da cewa yana duk wani hari da aka yi masa yana da rada wanda take karewa kuma sannan yana ɗauke network ɗin guri, sannan kuma yana da abubuwa da dama wanda ƙasar American take ji da shi. To yau fa ya zo jahannamarsa garin neman direban jirgi wanda aka harbi F-35 a F-15 to shi ma yanzu an harbo da shi da kuma jiragen da suke masa rakiya. Kuma kasar America bata ƙara daddara ba ta ƙara tura wani jirgin shi ma za ka an harbo shi da shi da wa'annan jiragen a garin dai neman mutum ɗaya. A yanzu haka jamhuriyar musulunci ta kama sama da mutum 10 masu zuwa neman mutum ɗaya kuma da lalata jiragen. Wai kasar America me yake faruwa da ita ne? Me take faruwa da ita ne? Me yake tunani? To dalilin wannan abin da ya faru yanzu ta ce za ta yi kwana 2 bata kai hari kasar Iran ba. Za ta yi kwana 2 bata kai hari ba, kuma kasar mamaya bata kai hari ba, wai wajen neman direban jiragen nan da kuma wa'annan da aka kama. Sannan kuma kasar Trump ya ce kada jamhuriyar musulunci ta sake ta taba direbobin jirginta, nan take dan jarida yake tambayar sa cewa to idan aka taba mi zai faru. Shi dai bai ce ga abin da zai yi ba, amma dai ya ce kar a taba masa direbobin jirginsa. Wato nan gaba kaɗan bi iznillahi za ku ga Trump yana fitowa yana cewa jamhuriyar musulunci dan Allah ku yi hakuri ku dakatar da wannan faɗan, wallahi sai an kai ga wannan matakin. Yau dai Black Hawk ya sauka ƙasa
kuma an kunyatar da su a idan duniya. Jirgin da suke kafafa da shi wanda zai iya zuwa bila wato gidan shugaban kasa ya tsaya a je a ɗauko shugaban kasa a tafi da shi a je a kai shi masauki, to yau ya zo jahannama sa ina